Tana cikin tafiya sai ta haɗu da 'yan sa-kai suka dakatar da ita. Ba su san cewa ita ba mutum ba ce. Tsakiyan dare suka mata tambaya, daga ina kika fito? Sai ta fara karkarwa, ta nuna musu cewa ta tsorata. Ta ce, ban san ina nake ba, ban san ina zan je ba, don Allah ku bar ni in tafi. Suka ƙi barinta, sai suka tafi da ita, suka yi ta azabtar da ita, amma ba su san cewa ita sarauniyar macizai ne wacce aka fi sani da Maryam. Ta daɗe tana taimakawa mutane, saboda zaluncin da 'yan sa-kai suke wa mutanen ƙauyen. 'Yan sa-kai sai su zo har gidajensu, su ƙwace amfaninsu da suka noma. Haka za su yi ta shan wahala. Ganyen bishiya suke ci da 'ya'yan bishiya. Sai Maryam ta tausaya musu. In dare ya yi sai ta je wajen da 'yan sa-kai suke ajiye abin da suka ƙwato. Sai ta ɗebo sa sai ta zo ta ajiye a ƙofar shiga garin. In safiya ta yi sai 'yan ƙauyen su fito, sai su ga amfaninsu ya dawo, sai jin daɗi suke yi. Maryam tana kallon su, sai farin ciki take yi, saboda taimaka musu da ta yi. Maryam macijiya ce, mai tausayin bil'adama. Duk da cewa bil'adama su suka wargazar da masarautanta, ta ɗauki fansanta duk wanda suke da hannu a cikin wargazar da masarautanta. Ɗaya bayan ɗaya ta kashe su gaba ɗayansu. Tun daga nan ta tsani bil'adama, ta yi nesa daga inda bil'adama suke rayuwa. Ta samu wani kogo, ta kulle kanta tsawon shekara 100 tana kulle. Bata san cewa bil'adama sun iso kusa da kogon da take rayuwa ba. In dare ya yi sai ta ji shiru, ba motsin kowa. In gari ya waye sai ta ƙara jin motsin mutane. Sai ta yanke hukuncin fitowa daga kogon da ta kulle kanta. Dare na yi sai ta bayyana a waje. Ta tashi sama tana kallon cikin dajin. Sai ta hango wasu gidaje a can nesa. Ta ƙara matsawa kusa da gidajen, da yake gurin da take rayuwa. Ta kalli mutane sai ta ji kamar ta shafe su a doron duniya gaba ɗaya. Sai wani malamin da yake faɗa mata gaskiya a shekarun baya ya bayyana a gabanta. Sai ya ce, ya ke sarauniya mai adalci, bai dace ki haka ba, saboda ba su suka aikata miki abin da ya faru a baya ba. Sai Maryam ta kalle shi, ta ji daɗin ganinsa a raye, ta yi mamakin ganinsa a raye. Sai ta masa tambaya, ya aka yi ka rayu? Sai ya ce mata, wani bawan Allah ne ya taimake ni mai son taimakon kowane irin halitta, mai suna Aliyu Haidar. Abun alfahari na, shi ya ɗauke ni ya kula da ni, ya nuna min yadda rayuwa take. Tsawon lokacin nan shi ne ma ya tabbatar min cewa kina raye, amma bai nuna min gun da kike ba, saboda ya faɗa min cewa kina cikin kuncin abin da ya faru. Ya ce tabbas za ki bayyana bayan wasu shekaru, a lokacin kuma shi kuma ba zai kasance a wajen ba. Shi ne ma ya ƙara ce min, idan kika fito za ki yi ɓarna, in ba a dakatar da ke ba. Ya ce saboda haka in zo in dakatar da ɓarnan da za ki yi, in nuna miki cewa ba haka ya dace ba. Ita rayuwa sai da haƙuri, in an yi ma laifi sai dai ka yi haƙuri. Maryam ta ji hakan ta amince, ta ce ta amince, ta yafe wa bil'adama. Malamin ya ƙara ce mata, duk inda kika ga bil'adama yana buƙatar taimako ki taimaka masa. Sarauniya na barki lafiya. Sai ya ɓace. Maryam ta koma kogon da take, ta ci gaba da zamanta. Sai wata rana ta ji mutanen ƙauyen suna kuka. Sai ta yi shiru, ita a tunaninta kawai wasa suke yi, ta mantar da su. Bayan wasu kwanaki, ta ƙara jin abin da ya faru a baya, shi ya ƙara faruwa. Nan kam ta gaza haƙuri. Ta fito a siffan mutane, ta nufi ƙauyen, za ta je ta kalla me ke faruwa. Tana isa, sai ta ɓuya a bayan wani bishiya, tana kallon me ke faruwa. Sai ta ga 'yan sa-kai suke dukan mutanen ƙauyen. Ba su bar kowa ba, har 'yan ƙananan yara ba su bari. Saboda zalunci, Maryam sai ta tuna irin zaluncin da aka mata a baya, nan take ta fusata, ta farwa 'yan sa-kai ta kashe su gaba ɗaya. 'Yan ƙauyen su ma sun tsorata, ganin yadda babbar macijiya ta bayyana. Su ma a tunaninsu kawai macijiyar za ta sheƙe kowa a cikin ƙauyen. Suka ɗebo makamai za su farwa macijiyar. Sai wani tsoho ya dakatar da su. Sai ya ce, kada ku yi haka, ba ta zo nan don ta cutar da mu ba, ta zo don ta taimake mu ne. Godiya ya dace mu yi mata, ba wai mu kashe ta ba. Kafin ya gama maganan, ta ɓace. Suka duba ko ta ina ba su ganta ba. Ita kuma Maryam sai farin ciki take yi, saboda taimakonsu da ta yi. Ta daɗe ba ta ji daɗi irin na yau ba. Su kuma 'yan sa-kai sai tunani suke yi, har yanzu 'yan uwansu ba su dawo ba. Me ya faru? Sai suka yanke hukunci su biyo baya su duba me ya faru da 'yan uwansu. Suna cikin tafiya a cikin daji, mai za su gani? Wasu mutane suka hango can nesa, suna kwance.
Suna isowa sai suka ga ‘yan uwansu ne, amma dukkansu sun mutu. Suka isa ƙauyen, suka tambaya, wa ya kashe mana ‘yan uwanmu? Su kuma ‘yan ƙauyen sun gudu sun ɓuya saboda tsoronsu da suke yi. Sai wani tsoho ne a zaune ƙarƙashin bishiya, ya ba su amsa, sai ya ce, ba wanda ya kashe muku ‘yan uwa a garin nan, don haka ku bar garin nan maza maza. Suka ce, to baba, haka ka ce? Ka jira dawowanmu. Suka yi tafiyansu. Ashe Maryam tana jin su. A nan ne ta yanke hukuncin kawo ƙarshensu gaba ɗaya. Ta yi tunani in ta kashe wa'yannan, akwai sauransu su ma za su biyo bayansu. Sai ta bi bayansu, sai da suka koma ofishinsu. Dare na yi, sai ta doshi ofishin a daidai lokacin da kowa na nan, ana hira. Sai ta koma yadda take, ta fara aman wuta, ta ƙona gaba ɗaya ofishin, kowa ya mutu. Sai ƙauyen suka koma jin daɗinsu kamar na baya, har ma ya fi na baya jin daɗinsu, suna rayuwansu normal. Ita kuma Maryam sai ta bar ƙauyen gaba ɗaya, ta yi nesa daga inda suke, ta koma can wani duhun daji, ta kulle